Masa'udu shahada ya salam mai kayan sauki da rahusa. Ya salam santara market kuma je wurin sauki da rahusa. Haka yake katafaren kantin Masa'udu shahada ya salam ya tumbatsa alfaharin 'yan mata dagwas kicimomin hajiyoyi amarya da uwar gida hada rugunsumin kwatalle kayan aure da kwalliya sai kantin Masa'udu shahada ya salam har da na ƙananan yara kai ku rankaya kantin Masa'udu shahada ya salam ku darje da gangariyar jakunkuna da takalman tinkis na mata kece raini da zarce sa'o'i mayukan shafawa luwai zankaɗan galuluwa da sauran kayan kwalisar mata iri daban-daban. Kantin Masa'udu shahada ya salam kayan mu nagarta aminta da araha bagas kada ku yi ƙasa a gwiwa kurgun tsuma Masa'udu shahada ya salam adireshin mu na lamba TRA 801 layin kusa da generation da wanda ke lamba TRA 608 layin kusa da Abdullahi mai zinare sannan muna gabatar muku da sabon gade bagon shagon mu da ke lamba G1 A6 301 layin 'yan kwanoni babban gate duk gaba ɗayan su a kasuwar Central Market a Katsinan Dukko. Lambar wayar mu 0706826215. Kantin Masa'udu shahada ya salam rumbun kayan ƙyale-ƙyalen mata. Masa'udu shahada